صلاة الخالق الرحيم bisa manzo ta turtagami Muhammad shugaban harami Rasulullahi na utami imani dukkan rusuli da dukkan rashinan asali abin ƙaunar faɗin naƙali ka kaiwa shugaba na'imi azizu ya kammala mana kai Asake walƙiya abu su kai duban hasken Muhammad kai Rasulullahi mai umami Allahu ya yi ka tun azali ya kyautata kyau gare ka tuli ba a mai kamo kagun fadali bari ma har ya sallu ƙami maso kusa da kasan shi kasan halitta gwansa ne suka san rahimu ubangiji fa kasan Muhammadu ba ya shi adali idan ka so da ka aki duka yaban samuna ta yi ika daka ka kirbe ba mu fasa kiran Muhammadu shugaban adami shi ne mukhtaru tun azali kake uku kamar ruwan zalali idan sagada gada kwalli wane kyan dukkanin alami haskensa kamar na tauraro wata ama can gurin ya aro rana ta zam duhu da kwaro da hasken nuru mai azumi gare shi kasan da manzanni da al'arshi da kursi ne a dan shi na san su harshen ne kaza a allo da alƙalami wata a rana da taurari mala'iku kaza huri ijabai jannatai qusari adomin ƙoha mai harami bakwai ta sama'u ta zazzaro ta hawa-hawatan ta daddaro ƙasar mu bakwai ta tattaro adomin ƙosimi azami masoyi na Muhammadu ne gaban ƙauna jiki badani aya Allahu bar shi da ni ya zama ƙwallibi jiki wadani kyawunsa ya sani ne azumi haskensa ya lullube kadani ƙaunarsa ta bani san harami cikin haske cikin walani aya Allahu ni ikwaro gare ni kamar ta indararo muhabbar shugaban basharu Muhammadu tayyibul harami ina kishi gani babu ruwa ɗabi'u ga su babu tsawa rana zafi kamar ta dawa rani ina asirrubuki da gumi yunwar begensa ta ƙaru ta hawa har bisa ga aro ga agogi nan gaban nuru gaban shan kwankwaɗan himi nufi ina son ka sassarka ya ƙaru cikin jikin ga duka dare rana da safe duka a kullum har zuwa rani Allahu ka bani azani zuwa a kabarinsa can harami Madina na gan shi dan karami dan za'atin nasa zulkarami ka bani nufi na je na haji na yanke dukkanin jeji akan jirgi a barni na ta sirrin kun aya rahimi na je ka'aba na zazzaga na sha zamzam da ba a guga wurin su maƙamu zan dinga ruku'un sujjada qiyami na yau sa'ayi da marwa kaza ziyara har zuwa hamza sahabbai dukkanin su aba masallatan su mai harami
ka bani kuma shilin zari da kausa zama gaban shuma gaban ajami gaban ilimi na ƙur'ani da fiƙihu da dukkanin fanni gaban aiki da su a jini da soka dukkanin awani gaban ilimi na ƙur'ani da fiƙihu da dukkanin fanni gaban aiki da su a jini da soka dukkanin awani gaban hikima gaban fahimi gaban yin ƙoƙarin azumi da yin sallah akan ilimi a zuci ka bani san kutani gaban hikima gaban fahimi gaban yin ƙoƙarin azumi da yin sallah akan ilimi a zuci ka bani san kutani kiyaye dukkanin sharri ga dukkan ɗan adam bashari ka koro dukkanin khairi dare mu gaba ɗayan mu'ami kiyaye dukkanin sharri ga dukkan ɗan adam bashari ka koro dukkanin khairi dare mu gaba ɗayan mu'ami a ya rabbahu mai rahama faga zunubai suna ta sama a soke idan fakara a gama da ni'ifa a can wutar jahimi a ya rabbahu mai rahama faga zunubai suna ta sama a soke idan fakara a gama da ni'ifa a can wutar jahimi almanzawi ne al'arzawi kuma gare shi ka ƙaro ni'ima ka yi afuwa ka da rahama abun dukkanin mu har ummi ba zan ci kaɗan yaban kulli gare shi a don fakara a gwale salati gun sahara a ali sahabbai arzuwa ƙiyami